ne abin nan sai ya kasance. Shi yasa za ga duk wanda ya san Allah za ga shi yana taka tsantsin, yana jin tsoron Ubangiji. Wanda kaga yana yadda ya ga dama yana miƙe kafarsa, to alama bai san menene ma'arafa ba, bai san me tsoron Allah ba. Yanzu su masana Allah wanda suka fi kowa sanin Allah annabawa, zaka ga a cikin komai za ga suna taka tsantsan da Ubangiji. Yanzu sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama aka zo Badar, gashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi masa alƙawarin nasara. Amma da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin arish, ya daga hannu yana ya Ubangiji, in aka halakar da wannan al'umma ba za fa abota maka ba. Ya Rasulullah, shawa ne sun toga su cikin takamarsu. Allahumma in tahlik hadha al-isaba, Allahumma anshiruka ahadaka wa adaka. Aka ba shugaba ya dinga faɗa, Allah ina maka magiya alƙawarin da kai mu. Har sai na Abubakar na cewa hasbuka. Yace ya Rasulullah, ai ya isa, yanzu ba Ubangiji ya ma alƙawari ba. To saboda ya fi kowa sanin Allah ne. Shi Allah ba ruwansa in ya jiyo da wani tajallin nasa. In yi wani irin tajallin nasa, yanzu nan sai shafa kowa. Me isa za ga a cikin hadisi aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam in ya ga hadari ya keto ya haɗu, an ce shugaba sai ya shigo gida ya fita, ya shigo sai ya ga ruwan ya sauka tukunna, sannan sai a ga wannan halin kuma ya sauka daga gare shi. Tsoron Allah ne. Me yasa kaga annabi Musa lokacin da ya ruko sandansa da ya sake ta zama muciji, ba juyawa ya da baya ba? Ya juya da baya, sai da Allah ya ce masa la takhaf, kada ka ji tsoro. To ai ba wai tsoron sandan yake ba, Allah yake tsoro a ciki. Ya san in Allah ya zo da wani tajallin kuma fa sandan ya haɗe kowa da kowa fa. To shi sa wanda ya fi ka tsoron Allah za ga ya fi ka taka tsantsan ga uban shi, saboda shi Allah komai ja'izi ne a gurinsa. Babu wani abu da za ka ce wai Allah ba zai yi ba. In ya ga dama sai markaɗe kowa ya shafa kowa, mulkinsa ne, ikonsa ne, nasa ne, kai yana son ka waliyin ne, kai waliyin Allah ne. In ya ga dama sai turo wani sai a shafe ga baki ɗaya. Abinda zai nuna maka dan ka ji tsoron Allah. Annabawa nawa aka kashe, sai annabi Zakariya, sai annabi Yahaya cire kansa aka bawa karuwai a Banu Isra'il suna yawo da shi, kuma gashi tsarkakakke ne gurin Allah. Annabi Zakariya yanka shi aka dinga yi da zartu, kuma haka Allah yana son kayansa. To shi sa wallahi alamar ma'arafa to ji tsoron Allah. Shi sa zaka ji a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ahna akhshakum lillahi, ni na fi ku tsoron Allah. To saboda ya fi kowa sanin Allah ne. Shi isa duk wanda ya san Allah aka ce masa arifi, ma'ana yana da ma'arufa, yana da sanin Allah, to za ga fi kowa takatsantsan da Allah, saboda ya san Allah ba abin da huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa nan shehu radiyallahu ta'ala anhu, kasan shi nan kullun cikin jin alqur'ani yake. In ane masa alqur'ani, in an zo wannan ayar yaf'alu ma yasha'u ko fa'alu ma yuridu, cewa Allah yana yadda yaso, shi wani zubin sai dai kaga ya barke da kuka har kana jin shi kasa, ka je yana ta kuka, yana ku ji fa abin da Allah yake cewa ba, yana aikata yadda yaso. Yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Kuka za ka ga yana ya jijice ya dimauce. To kai mu yawanci zuciyar ta mu ce bata kai inda ta kai ba, duk abin da muke faɗa da'awa ne, ko mun samu ma'arfa, duk ƙarya muke da'awa ne. Duk abin da muke faɗa na abuwa yawanci wallahi da'awa ne. Shi yasa za ga ai ta karanta mana alqur'ani zuciyar mu a bushe. Amma in ka samu soyayyar shugaba sosai ta girku, to haɗa ta ita ce tsoron Allah, sai ka ji tsoron Allah kuma kana ɗari da Ubangiji.